rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da kuma wasu da kare ke ba da duniya. Ni ne dai na ku Ali Muhammad Idris wanda kuka sani da al'ajo ko in ce mana wani. A gaskiya yau da safe na tashi da wani labari wanda ni kai na abu ya bani mamaki saboda jiya da daddare na kwanta da wuri a wajen around 10 aka neman ci da wuri. Su ashe wasu da ban san su ba gaskiya sun je sun yada cewa wai Allah ya mun cikawa. To magana ta domin Allah ne lafiya ta kama kuma ba abin da ya same ni. Ita mutuwa dama kullum nafsin ta yi kan lokaci yana nan da kai rubuta wannan abin da ni da kasa dukan mu za mu je gaban Allah kuma za mu tashi a gaban Allah saboda haka ba sai ka saurin kashe da ba ka bari in lokaci na ya zan buɗa wallahi saboda haka dan girman Allah jama'a mu yanke ya da kake ta da kare da yi wannan abin ya tashi hankalin masoyana saboda na samu kirayen waya da kuma text messages wallahi ban san adadi ba saboda mutane suna ta alheri ana cewa na mutu so ina godiya masoyana da irin addu'o'in da kuka yi mun kuma sannan ina fatan Allah ya ubangiji ne mana kyakkyawan karshe kuma tashi mu da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bar mu da manzon Allah kuma ya sa mu kyakkyawan karshe da mu baki wanda suke a nuna kuma Allah ka shirye su Allah ka ganar da su Allah ka sa su daina yawwa ni ne na ku ne da kuka sani al'adu wadda ina nan a raye ba mutu fito ranar asabar jiya juma'a aka yi wannan abu da daddaren da za mu shiga asabar aka yi wannan abu yau kuma ga shi asabar shi yasa na ce bari ku kuma masu rana bayani da Allah ku kwantar da hankali ina nan lafiya yau saboda waɗanda suke abin da wallahi lafiya ce ba wallahi na dan kaina da kake gani kwali ne da shi wallahi Allah taimaki ciyaman ba ka son mutuwa